Assalamu alaikum jama'a, to fa ga kaya nan sun iso. Wannan kanza magic kenan, tunda kika ji an ce magic, to fa magic ɗin ne. Yana cire duk wani impurities da yake skin, including dark spot da kuma pimples. Sannan instant anti-wrinkle ne for a youthful look. Sannan yana zuwa in form of haka, har da sponge ɗin shi zaki dandala ne sai ki rika shafawa a fuskarki. Abun ma sai kin gwada, yana da matukar kyau sosai. Wannan kuma da kuke gani shi Kanza Profusion Capsule Velvet Lipstick. Jan baki ne ga sunan 'yan ƙanana abin sha'awa kamar capsule na magani. Haka yake jan bakin, ga sunan in different colors. Yana da kyau, baya saurin gogewa idan kika shafa, gaskiya yana da matukar kyau. Abun ma fa duk sai kun gwada.